الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأفضل الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم الاثنين شهر قوة شوال هجرة تدود 440 ya dace da 17 ga watan 6 shekara ta 2019. a maimakon ci gaba da darasin littafin al'adabul mufrad, ina so in gabatar da bayani akan hukuncin azumin kwanaki 6 a watan shawwal a sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. saboda mun iso wato rabin watan shawwal, kuma dalilin da yasa naga ya kamata mu gabatar da nasiha akai saboda hadisin Amr bin Auf al-Muzani yace annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya ma Bilal bin al-Harith al-Muzani yace masa i'lam ka sani. sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi shiru. Bilal bin al-Harisi da ya ga annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce mar komi ba, sai ya ce ma a'lamu ya rasulullah, menene ya kamata in sani wanda ka kira ni akai ya rasulullah? sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake cewa i'lam ya Bilal, ka sani ya kai Bilal. kada sai ya sake tambayar shi ma a'lamu ya rasulullah, menene wannan abin da ya kamata in sani? kada sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innahu man ahya sunnatan min sunnati, duk wanda ya raya wata sunna daga cikin sunnoni na, qad umita ba'di, sunnar da an kashe ta a bayan tafiya na, fa inna lahu min al-ajri mithla man amila biha, wato zai samu lada kwatankwacin adadin mutanen da suka yi aiki da wannan sunna, min gairi an yankusa min ujurihim shay'a, ba tare da an rage wani abu daga cikin ladan da za a ba su. wa man ibtada'a bid'atan dalala, kuma duk wanda ya kirkiro wata bid'a la turdi Allah wa rasulahu, wato bid'ar da Allah bai yarda da ita ba kuma manzon sa ma bai yarda da ita ba, kana alaihi mislu asami man amila biha, yana samun laifuka wato na adadin mutanen da suka yi koyi da shi, suka yi riko da wannan bid'a. la yanqusu zalika min awzarin nasi shay'a, kuma wannan
ba zai sa a rage ma waɗanda suka yi koyi da shi ta wajen raya wannan bid'an, wato ba za a rage musu komi na laifinsu ba. wannan hadisin yana sunan Tirmidhi, yana babu ma ja'a fil akhdhi bis sunnati wa ijtinabil bid'a. al-imam Tirmidhi yace hadisun hasan, wato hadisin yana da kyau. kuma al-imam Ibn Majah shi ma ya rawaito wannan hadisi, yana babu man ahya sunnatan qad umitat, bayani akan wanda ya raya sunnar manzon Allah, sunnar da aka yi kokarin kashe ta. da riwaya ta al-imam Ibn Majah, annabi sallallahu alaihi wasallam yace man ahya sunnatan min sunnati, duk wanda ya raya wata sunna daga cikin sunnoni na fa'amila biha nasu, mutane suka yi aiki da wannan sunna, kana lahu mithlu ajri man amila biha, yana samun kwatankwacin ladan adadin mutanen da suka yi aiki da wannan sunna, la yanqusu min ujurihim shay'a, ba za a rage wani abu daga ladan da za a ba su. wa man ibtada bid'atan fa umila biha, kuma duk wanda ya kirkiro wata bid'a, mutane suka yi riko da wannan bid'a suna aiki da ita, kana alaihi awzaru man amila biha, yana samun zunubi kwatankwacin wanda aka ba mutanen da suka yi aiki da wannan bid'a. la yanqusu min awzari man amila biha shay'an, ba za a rage wani abu daga zunubin waɗanda suka yi aiki da wannan bid'a ba, yana samun nashi adadin jama'ar da suka yi koyi da shi. Allah ka tsare mu. akwai masana hadisi waɗanda suke magana akan wato hadisin Bilal bin al-Harith al-Muzani, isnadinsa yana da rauni, wanda ya zo cikin Tuhfatul Ahwazi mujallal na 7 shafi na 90, da kuma Da'iful Jami' as-Saghir hadisi na 965. wato wannan hadisi yana tabbatar mana wanda duk yayi kokarin raya sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, to duk wanda yayi koyi da shi, Allah zai ba mu mutumin da ya raya wannan sunna lada adadin jama'an da suka yi koyi da shi. haka nan mutumin da ya kirkiro wata bid'a yana samun kaso na laifi adadin jama'ar da suka raya wannan bid'a. hadisin yana da rauni, amma akwai hadisi wanda ke inganta wanda ya inganta, saboda haka yasa ma'anar hadisin ta dace. la shakka raya sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abu ne mai ladan gaske. akwai riwaya ta Abu Hurairah, annabi sallallahu alaihi wasallam yace man da'a ila hudan kana lahu min al-ajri mithlu ujuri man tabi'ahu, duk wanda ya kira zuwa ga wata shari'a to yana samun lada kwatankwacin ladan mutanen da suka bi shi akan wannan shari'a, la yanqusu zalika min ujurihim shay'a. wa man da'a ila dalala, kuma duk wanda ya kira zuwa ga bata, kana alaihi min al-ithmi mislu athami man tabi'ahu, yana samun zunubi kwatankwacin zunubin mutanen da suka bi shi, la yanqusu zalika min asamihim shay'an, ba a rage wani abu wato na zunubin da ake ba su, amma za a kirga jama'an da suka biyayya ga mutum, wato a dora mar zunubi kwatankwacin yawansu. hadisin yana sahihu Muslim, saboda haka wannan hadisi na Abu Huraira ba makawa ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana babu man sanna sunnatan hasana aw sayyi'a wa man da'a ila hudan aw dalala, hadisi na 2674, yana sahihu sunan Abi Dawud, hadisi na 4609, sahihu Tirmidhi hadisi na 2674, da sahihu sunan Ibn Majah hadisi na 172, da kuma sahihu Jami' as-Saghir hadisi na 6234. wannan ya tabbatar da cewa duk mutumin da ya yi ƙoƙarin raya sunnar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idan wani ya yi koyi da shi to yana samun ladan wannan mutumin har zuwa tashin kiyama. shi ma wannan in wani ya yi koyi da shi ana rubuta lada ga wanda ya raya wannan sunna na farko. kuma bayan annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi, wannan hadisi yana mana ishara da cewa sunnoninsa ɗin nan fa kokari za a yi a rika kashe su ɗaya bayan ɗaya. akwai hadisin Abdullah ibn Abbas, Allah ya kare ya tasa gare shi. Abdullah ibn Abbas hadisinsa yana al-Mu'jam al-Kabir na al-Imam al-Tabrani, wanda al-Imam al-Haythami cikin Majma'u Zawaid yace isnadin hadisin Abdullah ibn Abbas yana da kyau,
shine hadisin 894. Abdullah bin Abbas ya ce ma ata ala nasi amun, babu wata shekara da za ta zo ga mutane a duniyan nan illa ahdathu fihi bid'a, face akwai bid'a sabuwa da suka kirkiro. Duk shekara dan adam sai ya kirkiro sabuwar bid'a. Wa amatu fihi sunna, kuma sai sun yi kokarin kashe sunna guda daga cikin sunnonin manzon Allah. Haka za a yi tai. Abdullah bin Abbas ya ce hatta tahayal bid'a, har a wayi gari bid'o'i sun rayu, wa tamuta sunan, sunnonin manzon Allah kuma sun mutu. Wannan ya samu bayanin salaf da dama kamar Abdullah bin Abbas, sannan akwai tabi'i da ake kiransa Hassan bin Atiyya al-Muharibi, yace mabtada'a qaumun bid'atan fi dinihim, babu yanda za a yi mutane su kirkiro wata bid'a a cikin addinin su illa naza'a Allahu min sunnatihim mislaha, face Allah ya kwace wata sunnar manzon Allah kwatankwacin wannan bid'a da suka raya. Wato idan aka raya bid'a sai Allah ya karɓi sunna a gurbinta, summa la yu'iduha ilaihim ila yawmil qiyamah. Wannan sunna kuma ba za a dawo musu da ita ba har zuwa tashin kiyama. Allah ka kare mu. Yana littafin sunan Darimi wanda an samu bayanin Abu Idris al-Khawlani, an samu bayanin salaf da dama waɗanda suke tsauratar da mu, suna tsawatar mana game da wato kashe sunnonin annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akan haka ibnu taymiya yayi magana mai tsawo cikin majmu'u fatawa, yana mujallad na farko shafi na 132. Allahumma ja'alna muttabi'in ghayra mubtadi'in. Allah ka sanya mu masu kokarin biyayya ga sunnar annabinka, ka kare mu daga zama masu kirkiro bid'a cikin sunnar manzonka. وجعلنا من المتمسكين بسنن نبيك محمد صلى الله عليه وآله وسلم. الله كسامنا cikin masu kokarin riko da sunnar manzon Allah har zuwa mutuwar mu. Wato akwai matsaloli guda 7 waɗanda nake so yi magana kai dangane da azumin sittu shawwal. Na daya, tunatarwa ce ga 'yan uwa, duk wani mutum da ke kokarin raya sunnar manzon Allah, mu zamanto masu hattara, mu kiyaye fada da sunnar manzon Allah ko da guda ɗaya ce. Sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam guda ɗaya, fada da ita bala'i. Za ka ɗauka babu komi la. Sunnar manzon Allah ba kamar magana ce ta 'yan siyasa ba magana ce da za ka yi ta sha'anin duniya in ka ga dama ka yi ko ka bari ba la. Sunnar manzon Allah sunna ce mai haɗarin gaske. Allah ya ja hankalinmu a suratul Nur aya ta 63. Falyahdharil ladzina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Lalle waɗanda suke saba umarnin manzon Allah su yi hattara, inji Allah. Falyahdharil ladzina yukhalifuna an amrihi, waɗanda ke saba umarnin annabi sallallahu alaihi wasallam su yi hattara, an tusibahum fitnatun muslimma, fitina za ta same su a nan duniya kenan, aw yusibahum azabun alim, ko ko azaba mai radadi ya same su a ranar tashin kiyama. Kaga duniyar babu tsira, haka ma lahirar babu tsira, saboda saba umarnin manzon Allah. Al-Imam Ahmad bin Hanbal, wanda bayaninsa ya zo cikin al-Ibanatul Kubra na Ibn Battah mujallal na farko shafin 260. Al-Imam Ahmad ya ce a tadri mal fitna, ko ka san mecece fitinar da Allah ya faɗa ga wanda ya saba umarnin annabi sallallahu alaihi wasallam? Ka san fitinar da za ta samu mutumin kuwa? In ji al-Imam Ahmad bin Hanbal, ya ce al-fitnatu ash-shirk, fitinar ita ce shirka. Da zaran ka fara faɗa da sunnar manzon Allah, to ƙarshen al'amarin mutum ya zama mai shirka ga Allah. Wato imanin ma da kake da shi sai Allah ya karbe, saboda ya gwada cewar baka daraja wannan imanin da ya baka ba. Shi yasa al-Imam Ahmad ya ce la'allahu idza radda ba'd qawlir rasul, tana yiwa kai watsi da wata magana ta manzon Allah, watsi guda daya, an yaqa fi qalbihi shay'un min az-zayg, zuciyar mutum sai a samu karkata ta shiga,
da karkata ta shiga me zai faru fa ya halaku sai ya halaka. Me ake nufi da karkata? A wayi gari zuciyar musulmi tana kyamar sunnar manzon Allah, da zaran zuciya ta kyamaci sunnar annabi Muhammad to babu shakka halaka ta samu mai wannan zuciya. Wanda shine bayanin al-Imam Ahmad bin Hanbal. A wata riwaya yana cewa al-fitnatu hiya shirk, fitnar da za ta samu mutum a duniya ita ce shirka. A wata riwaya yana ce ita ce kafirci. sai aka ce ma al-Imam Ahmad bin Hanbal inna qauman yad'una al-haditha wa yadhhabuna ila ra'yi Sufyan wa ghairihi. Allah shi gafarta malan ga wasu mutane idan an ce musu ga hadisin manzon Allah sai su ce a ai Sufyanu ya ce kaza. Aka yi wa Imam Ahmad tambaya akai ga hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai malam ya ce a malam wane ya ce. al-Imam Ahmad ya ce ajaban liqaumin arafu al-isnad wa sihhatahu. Ina mamakin mutumin da ina mamakin jama'ar da za a karantar da su hadisi sun kuma san isnadin hadisin sun sani hadisin ya inganta ya da'una su yi watsi da hadisi wa yadhhabuna ila ra'ayi Sufyan wa ghayrihi su koma ga ra'ayin Sufyan ko ko wani malami daban. al-Imam Ahmad ya ce ina mamakin wannan mutum, wato mutumin da za a ce marga hadisin manzon Allah sai ya kira maka sunan wani malami. yace ina mamaki baya ga cewar Allah ya ce falyahdharil ladzina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Ya karanta wannan aya. Idan ka samu littafin al-Imam Shatibi Kitabul I'tisam a juz'i na farko shafin 175 al-Imam Shatibi yayi magana game da hadarin bid'a wanda masominta kenan a fifita maganar wani mutum sama da ta manzon Allah. Masomin bid'a kenan wanda akan haka ne in ka duba littafin Ibn Qayyim al-Jawziyya an-Nuniyya shafin 409 Ibn Qayyim ya rera wasu baitoci masu tasiri ta aqida. wallahi ma khawfi dhunuba wa innaha la'ala sabil al-afwi wal-ghufran lakinnama akhsha silaf al-qalbi min تحكيم هذا الوحي والقرآن ورضا بآراء الرجال وخرصها لا كان ذاك بمنة الرحمن فبأي وجه ألتقي ربي إذا أعرضت عن ذاك الوحي طول زماني وعزلته عما أريد لأجله عزلا حقيقيا بلا كتمان. wato ibn al-qayyim jawziya yace na rantse da Allah bana tsoron zunubi da duk nake yi saboda ina da ƙarfin fatan Allah zai yafe min kuma Allah zai min gafara. komai yawan zunubin ba Allah zai gafarta mishi. yace lakin ma akshan silahal qalbi, abinda nake tsoro shine a wayi gari zuciyata ta tube ta cire kanta min tahkimi hadal wahyi wal qur'an. zuciyata an wayi gari ta bar riko da maganar Allah a cikin alqur'ani da maganar manzon Allah a cikin hadisi. wannan shine fito inji ibnu qayyim jawziya yace waridan bi ara'ir rijali wa kharsiha. a wayi gari zuciyata ta koma yarda da ra'ayin wasu mutane har ma tana neman sanin ina fahimtar malam wani. la kana zaka bi minnatir rahman. sai ce fa bi ayyi wajhin idan na mutu na tashi a kiyama da wace irin fuska zan hadu da Allah. a arattu an zakal wahayi tula zamani, idan Allah ya tambaye ni game da manzonsa tsawon zamani ka bar riko da sunnarsa wace amsa zan ba mu Allah. wa azaltuhu amma uridu li ajlihi, na kawar da sunna maimakon in yada ta aslan haqiqiyan bila kitmani, ba ma yada sunnar ba kokarin kashe ta nake. idan Allah ya tambaye ni wace amsa zan bashi yace wannan na fi tsoron sa akan duk zunubin da zan ma Allah a rayuwata. Allah ka tsare mu. saboda haka fifita maganar wani malami a sama da ta manzon Allah wallahi ba karamin hadari bane. mas'ala ta biyu, akwai hadisai da aka samu game da azumin 6 ayyamin min shawwal, kwanaki 6 na watan shawwal. hadisi na farko an abi ayyub al-ansari radiyallahu anhu annahu haddatha anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala. abu ayyub al-ansari yace
manzon Allah ya ce man sama ramadana wanda yayi azumin watan ramadan thumma atba'ahu sittan min shawwal sai ya biyo bayan ramadan da kwanaki 6 a watan shawwal kana ka siyamid dahari yana zama kamar azumin shekara guda. wannan hadisi yana sahihu muslim babu istihbabi sawmi 6 ayyamin min shawwal ittiba'an li ramadan shine hadisi na 1164 kuma yana sunan abi dawud babun fi sawmi 6 ayyamin min shawwal a riwaya ta al-imam abu dawud annabi sallallahu alaihi wasallam yace man sama ramadan thumma atba'ahu bi 6 min shawwal fa ka'annama sama ad-dahra wanda ya azumi watan ramadan sai ya bi shi da kwanaki 6 a watan shawwal to kamar yayi azumi ne na shekara guda sannan akwai riwayar a sunan tirmizi yana babu ma ja'a fi siyami 6 ayyamin min shawwal hadisin al-imam tirmizi annabi sallallahu alaihi wasallam yace man sama ramadan thumma atba'ahu 6 min shawwal maimakon bi 60 riwaya ta al-imam abu dawud fa dhaka siyamu ad-dahri maimakon fa ka'annama sama ad-dahra fa dhaka siyamu ad-dahri manzo Allah ce wannan azumi ne na shekara guda lada da mutum zai samu hadisin yana sunan ibn majah babu ma ja'a fi 6 ayamin min shawwal من صام رمضان ثم أتبعه ب6 من شوال كان كصوم الدهر ددي لفظ حديث yana tabbatar mana idan mutum ya azumin kwanaki 6 a bayan Ramadan a watan Shawwal wato yana samun ladan azumi na shekara guda hadisin yana sunan Darimi babu ma jaa fi siyami 6 min Shawwal man sama Ramadan thumma atba'ahu bi 6 min Shawwal fadhalika siyamu ad-dahri hadisin yana a sunan kubra na al'imamun nasa'i hadisi na 2862 yana al-mu'jamul kabir na al'imamun tabrani yana al-musnadul imami ahmad yana a sunan kubra na al'imamun baihaqi babun fi fadli sawmi 6 ayamin min shawwal yana kitabul musannaf na ibnu abi shayba kitabul musannaf na al-hafiz abdul razzaq babu ma qalu fi siyami 6 ayamin min shawwal ba'da ramadan yana sahihu ibn Khuzaima al-imam ibn Khuzaima ya sanya shi a littafinsa shi ne hadisi na 2114 wato masana hadisi a tsawon tarihi duka sun inganta hadisin Abu Ayyub al-Ansari al-imam ibn Khuzaima ga ibn al-Mulaqqin a littafin al-Badr al-Munir mujallal na farko shafin 336 yana cewa lahu turuqun kasiratun sahiha wannan hadisi ya samu hanyoyi masu yawan gaske kuma sun inganta daga manzon Allah ga al-Imam an-Nawawi a littafin al-Majmu' mujallad na 6 shafi 426 al-Imam Ahmad bin Hanbal yana cikin waɗanda suka rawaito hadisin a littafin al-Musnad yace huwa min salasati awjuhin anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam wannan hadisi na azumin kwanaki 6 a watan Shawwal ya zo ta fuskoki guda uku da suka inganta daga annabi sallallahu alaihi wa sallam in ka duba littafin al-mughni na ibnu qudama mujallal na 3 shafi na 57 wato yana da hanyoyi da dama wannan hanya ita ce mafi inganci hadisin Abu Ayyub al-Ansari wanda bai ruwaito ba cikin manyan malaman hadisi shine al-Imam al-Bukhari kuma shi ma al-Imam al-Bukhari ba cewa yayin hadisin bai inganta ba ba karamin jahilci bane mutum ya dauka don al-Imam Bukhari bai ruwaito hadisi ba ya nuna cewa hadisin bai inganta ba shi da kansa al-Imam Bukhari ya faɗa yace akwai dimbin hadisai da dama da suka inganta daga manzon Allah amma ban sanya su a littafin nan ba saboda ba ni son littafin yayi girma to ba shi kadai bane na biyu yaron Abu Huraira ana kiransa al-Muharrar bin Abi Huraira ya rawaito hadisi daga mahaifinsa shine Abu Huraira sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam annabi sallallahu alaihi wasallam wancan hadisin Abu Ayyub al-Ansari na biyu hadisin Abu Huraira manzon Allah ya ce man sama Ramadan wa atba'ahu bi 6 min Shawwal wanda ya azumin Ramadan ya bi bayansa da kwanaki 6 na watan Shawwal fa ka annama sama dahara kamar yayi azumin shekara guda ne
wannan yana musnadul imam al-bazzar haka nan kitab al-awsat mu'jam al-awsat na al-imam at-tabarani kuma isnadin al-imam al-bazzar da al-imam at-tabarani yani isnaduhuma hasan isnadin hadisin abu huraira yana da kyau don haka al-imam al-munziri a littafin at-targhib wa tarhib juz'i na 2 shafin 125 yace hadisin ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ahadu turuqihi inda al-bazzar sahih daya cikin riwayoyin ya inganta dayan isnadin yana da kyau haka nan al-imam al-haythami cikin majma'u zawaid a mujallal na 3 shafi na 186 saboda haka hadisin abu huraira shi ma ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana sahihu targhib hadisi na 1009 kaga an samu sahabi na biyu sahabi na uku sauban maula rasulillah shi ma ya ruwaito hadisin azumin kwanaki 6 a watan shawwal yace annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man sama 6 ayyamin ba'da al-fitr kana tamama sana wanda yayi azumin kwanaki 6 a bayan an sha ruwa bayan ranar sallah kenan ranar karamar sallah sai yayi azumin kwanaki 6 shine ba'dal fitr domin da yawa suna dauka bayan an yi sallah karama sai an samu kwanaki 3 kafin azumin nafila la wannan hukunci ya tsaya ma wato babban sallah shine wanda kwanaki 3 bayan sa annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar su ma suna da daraja irin ta ranar 10 su ake kira ayyamu tashrik saboda ka ba a son kai azumi ranar sallah da kwanaki 3 na bayan ranar sallah amma karamar sallah la karamar sallah ita ranar sallah ce kadai aka hana azumi washe gari kana iya tashi da azumin ka wannan shine abin da hadisin sauban ma yake tabbatarwa man sama 6 ayyamin ba'da al-fitr wanda yayi azumin kwanaki 6 a bayan ranar karamar sallah bayan ranar kadai kana tamama sana yana da lada kamar cikon shekara guda akwai riwaya ta biyu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace man sama ramadan shahrun bi asharati ashhurin idan kai azumin ramadan wata ɗaya ne amma ladan watanni 10 wata ɗaya ne kana da ladan watanni 10 wa sama 6 ayyamin ba'da al-fitr bayan ranar karamar sallah kai azumin kwanaki 6 sai manzon Allah ya ce wa dalika tamamu sana wannan ladanka ya cika shekara guda waɗannan kwanaki 6 suna da lada daidai watanni 2 na azumi hadisin sauban yana sunan ibn majah babun fi siyami 6 ayyamin shawwal yana sunan nasa'i yana al-musnad al-imam ahmad sunan ad-darimi المسند الإمام البزار المعجم الأوسط نا الإمام الطبراني كما شيما حديث صوبان الإمام المنذري cikin الترغيب والترهيب yace ya inganta yana mujallal nabi shafin 125 haka nan al-imam ibn khuzaima idan ka dubi sahihu ibn khuzaima al-imam ibn khuzaima ya inganta hadisin sauban haka nan al-imam ibn hibban ya inganta hadisin sauban hadisin yana sahihu sunan ibn majah hadisi na 1402 sahihu targhib hadisi na 1007 sahihu jami' as-saghir hadisi na 6328 irwaul galil takhrijin hadisin idan ka duba irwaul galil mujallal na shafin 107 zaka ga riwayoyin da suka zo a lafazin al-imam ibn khuzaimah hadisin sauban annabi sallallahu alaihi wasallam yace siyamu shahri ramadan bi asharati ashhurin azumin watan ramadan yana daidai da azumin watanni 10 wa siyamu 6 ayyamin bi shahrayn azumin kwanaki 6 fa yana daidai da azumin watanni 2 fa zalika siyamu sana kaga an samu azumin shekara guda inji annabi sallallahu alaihi wasallam wannan riwaya ita ma ta inganta saboda haka yasa al-imam ibn khuzaima ya kawo yana a sunan kubra na al-imam an-nasa'i yana da kyau sani al-imam bukhari al-imam muslim waɗannan littafai ana kiransu sahih me yasa ake kiran sahihu ibn khuzaima saboda qat'an hadisan da ya ruwaito hadisai ne da suka inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na'am ana iya samun hadisi wanda yake yana da
darajarsa ba ta kai wato sahih ba amma hakika ba su da yawa. wannan yasa ake kiran shi sahihu ibn Khuzaimah. haka nan as-sunan al-kubra na al-imam an-nasa'i wanda shike bayan sahihu ibn Khuzaimah. idan kana magana sahih bukhari, sahih muslim, sahih ibn Khuzaimah, sai as-sunan al-kubra na al-imam an-nasa'i. waɗannan malamai duk sun kawo hadisi in banda al-imam bukhari yana kitabu siyam yani babu siyam sittati ayyam min shawwal hadisi na 2816. kaga an samu sahabban manzon Allah mutum uku: Abu Ayyub al-Ansari, Abu Huraira, Sauban maula Rasulillah. waɗannan al-Imam Ahmad bin Hanbal yake cewa min salasati awjuhin anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, fuskoki uku nan da aka samu daga manzon Allah babu makawa sun inganta. al-Imam Ahmad bin Hanbal to ba su kadai bane, akwai hadisin al-Bara bin Azib, shi ma sahabi ne, kaga mutum na hudu kenan. man sama sittata ayyamin ba'da al-fitr, manzon Allah ya ce wanda ya azumin kwanaki shida a bayan karamar sallah fa ka'annama sama dahara kullahu, kamar yayi azumin shekara ne gaba ɗayansa. hadisin al-Bara bin Azib yana sunan Daraqutni, kuma Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya kawo shi a Tahzibus Sunan. akwai wato sharhi da Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya yi sunan Abi Dawud wanda ake kiransa Tahzibus Sunan. littafin yana da muhimmanci, ka duba mujallal na 7 shafi na 88. sahabban ba su kare ba, akwai Abdullah ibn Abbas, na shida Jabir, Allah ya kare yadda sa gare su. waɗannan sahabbai biyu lafazin hadisin su ɗaya ne, kuma hadisin yana al-mu'jamul awsat na al-Imam Tabarani, hadisi na 4639. al-Imam Ahmad bin Hanbal ya ruwaito hadisin Abdullah bin Abbas da Jabir, ya ruwaito hadisin, amma yake cewa hadisin Abu Ayyub da hadisin Abu Huraira da hadisin Sauban su ne mafi inganci, ya ruwaito wannan shi ma. al-Imam Bukhari ya kawo kuma yana as-Sunan al-Kubra na al-Imam al-Baihaqi. annabi sallallahu alaihi wasallam yace man sama ramadan fa atba'ahu sittan min shawwal sama sanata kullaha, wanda yayi azumin watan ramadan sai ya bi bayansa da kwanaki shida na watan shawwal, wato ya bi bayansa da kwanaki shida na azumi a watan shawwal, manzon Allah yace sama sanata kullaha, yayi azumin shekaran gaba ɗaya kenan. kaga an samu sahabbai mutum shida, bari dai mu ƙara ɗaya. akwai Aisha, Allah ya kara mata yarda. Aisha matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisinta yana al-Mu'jam al-Kabir na al-Imam at-Tabarani. waɗannan sahabbai ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in mutum bakwai suka ruwaito hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan azumin kwanaki shida a bayan Ramadan. kuma waɗannan hadisai malamai sun inganta su a tsawon tarihi. wannan ita ce mas'ala ce, kaga mun karanta hadisai, saboda haka ba hadisin mutum ɗaya bane. kar ka ɗauka hadisin Abu Ayyub al-Ansari shi kaɗai ne, la, mutum bakwai sahabban manzon Allah mutum bakwai suka ruwaito hadisi daga manzon Allah. abu na uku shine mu sani sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam tana da matakai guda uku. akwai as-sunnatul fi'liyya, akwai as-sunnatul qawliyya, akwai at-taqririyya. wato sunna da ake kira al-fi'liyya shine annabi ya aikata abu da kansa, wannan shi ake kira as-sunnatul fi'liyya. idan aka ce al-qawliyya ana nufin manzon Allah ya faɗi magana amma ba a sani ba yayi ko bai yi ba, ya dai ce ku yi, wannan shi ake nufi da sunnatul qawliyya. idan aka ce at-taqririyya ana nufin shi bai yi ba, bai ce ayi ba, amma an yi a gabansa bai hana ba. bai yiwuwa a yi barna gaban manzon Allah bai hana ba. saboda haka idan ko har aka yi abu a gaban annabi sallallahu alaihi wasallam tabbas ya gani bai ce komi ba, ya tabbatar da wannan abin babu laifi ke. to a cikin waɗannan matakai guda uku na sunna yana da kyau mu sani darajar su ba ɗaya ba ce. za a karanta wa mutum hadisi a ce ai manzon Allah ya ce ayi azumi kwanaki shida bayan Ramadan, sai ce annabi ya taɓa yi.
kaga ya jahilci me sunnar manzon Allah. Ai sunnar annabi ba wai ya aikata kadai bane, ya faɗa ne, idan ya faɗa ya gama, wa ma alar rasuli illa balagul mubin. Ya riga ya ce ku yi, in kun yi in ku yi ba ruwanku, ya riga ya faɗa. Saboda haka ba lallai bane ya zama ya aikata, tunda ya faɗa ya isar da sakon Allah. Wato sunna ta aikin annabi sallallahu alaihi wasallam aqallu fi quwwati at-tashri' min as-sunnati al-qawliyya. Ta sashin shari'a maganar manzon Allah ta fi ƙarfi akan aikinsa, wajibi ne musan da wannan. Annabi ya ce ka yi ya fi ƙarfi akan a ce annabi ya yi, domin aikin annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki khususiyya. Akwai abin da an ce annabi ya yi ban da mu, kamar misali alwisalu fi sawm, manzon Allah yana da damar ya haɗa azumin kwanaki ba tare da ya yi sahur da buɗe baki ba, a jera kwana 2-3 yana azumi, amma mu ya ce kar mu. Ashe kaga ba duk abin da annabi ya aikata ne yake zama sunna, wancan khususiyya ce. Manzon Allah ya ba shi damar ya yi auren mata sama da 4, mu kuma fa a cikin alkur'ani Allah ya ce la banda mu. Manzon Allah ya mar umurni ya tashi cikin dare ya kama nafila, wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan lak. In dare yayi ka tashi ka kama tahajjud, farilla ce akan annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma mu fa tashi mai nafila cikin dare ba dole bane. Saboda haka akwai ayyukan annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ma sun shafi al'ada ta halitta ta dan adam, saboda shi ma mutum ne kamar mu. Saboda haka ya sa akwai abubuwan da ya saba da su saboda yanayin kabilar da yake cikin ta kabilar larabawa, kamar misali irin abincin larabawa wanda annabi ya ci, kaga ba a ce dole sai ka nemo irin wannan abincin ka ci ba aiko. A irin tufafin da suke sawa a wancan lokaci ba a ce ka nemo wannan tufafin ka sa ba. Wannan dalili yasa kaje ake cewa naɗa rawani sunna ce ta al'ada ba sunna ce ta ibada ba, saboda annabi yana yin ta ne don ya samu kansa a cikin larabawa. Idan da manzon Allah ya fito cikin hausawa hula irin nawa zai dora. Ko dan annabi yana hawa kan wata dabba sai a ce kai ma sai ka hawo irin ta ko? Kala wanda shi ake kira sunna ta al'ada, wanda ba a ce kai koyi da shi ba, amma idan ka yi koyi da shi ka kyautata niyya kana samun lada wajen Allah. Amma baya cikin shari'a wanda Allah tabaraka wata'ala ya yi umarni gare mu. Yana da kyau mu fahimci menene sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ibn taymiya yake magana cikin majmu'u fatawa mujallal na 378, as-sunnatu allati yajibu ittiba'uha, sunnat da ya zama dole mu bita wa yuhmadu ahluha, sunnat da in ka bita za a yabe ka, wa yuzammu man khalafaha, sunnat da in ka barta za a kushe maka. Hiya sunnatu rasulillah, sunnar manzon Allah ita kadai, in ka bi ta a yabe ka, in ka batta a kushe ma. Ta ina fi umuril i'tiqadati, abin da ya shafi aqida, kai imani da Allah, imani da mala'iku, duk abin da ya shafi aqida wajibi ne aqida ka ta dace da ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa umuril ibadati, haka na al'amura da suka shafi ibada, sallah, azumi, zakka, haji, ibadarka ta dace da nan manzon Allah. Wasa'ir umurid diyanati, وذلك إنما يعرف تئنا أكي سن سنة سيما لمن يتشي بمعرفة أحاديث النبي تئن أكي سن سنة تسن حديثا منزون الله الثابتة أنه إذا حديثي مغباتا سكتشي سن إنغانتا فأنغما سنة تتبتا في أقواله وأفعاله مغانا ستشي أيكن سنة سنة مغانا كلهم تتبتا النبي يتشي كوي سنة تتبتا kuma sunnar ta ma fi ƙarfi akan aikinsa. Saboda haka aikin annabi yana tabbata sunna, maganar manzon Allah tana tabbata sunna, wa zalika fi dawawilil islamil ma'rufa. Ta ina za mu samu labarin maganganunsa da ayyukansa? Yace su ne littafan hadisai, ka nemi sahihul bukhari, ka nemi sahihu muslim, kutubus sunan, sunan abi dawud, sunan tirmidhi, sunan ibn majah, sunan nasa'i, ya kirga su. Ka samu al-masani kamar al-musnad al-imam ahmad da sauransu,
shine yace kamisli musnad al-imam Ahmad wa gairi ta hadisi ake sanin sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga idan aka ce manzon Allah ya yi umarni, sunna ta tabbata. Allah ya sa mu gani. To abu na hudu, mas'ala ta hudu, kuskure ne a samu hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ya yi umarnin a yi abu sannan ka gindaya wannan umarni na manzon Allah ala amali ahadin, ka ce bari mu duba shin sahabbai sun yi ko ba su yi ba. Wannan ba karamin kuskure ba. Idan magana ta tabbata annabi ya yi umarni, to al'amari ya kai. Ba a ce ka dubi sahabbai shin sun yi aiki da wannan umarnin ko a'a, la. Allah bai mana alkawarin zai tsare aikin sahabbai ba, amma ya mana alkawarin zai tsare alqur'ani da sunnar manzon Allah. La shakka sahabban manzon Allah ba sa saba umarnin annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ba lalle bane ka samu labari sun yi aiki da wannan abin ko ba su yi ba. Allah ya yi alkawari zai tsare maganar manzo, bai yi alkawarin tsare aikin kowa ba. Allah ya samu gani. Saboda haka idan aka ce annabi ya yi umarni a yi, ba daidai ba ne ka gindaya wannan umarnin da aikin wani malami. Ya malam wane yana aiki da hadisin nan ko baya yi, to idan malam wane ya bar sunnar manzon Allah sai ka bar shi. Wannan kuskure. An wayi gari kenan malamin yana gaba da manzon Allah. Idan dai ba za a yi aiki da maganar annabi sallallahu alaihi wasallam ba, sai wani malami ya tabbatar da wannan magana, to ya nuna cewar malamin maganarsa ta fi tasiri akan maganar annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ibn al-Usaymin silsilatu liqa'at al-bab al-maftux shafi na 59 yake cewa inna sunnatar rasuli qawluhu wa fi'luhu wa iqraruhu. Sunnar manzon Allah magadarsa ce, aikinsa abin da ya tabbatar, amma fi'lu gairihi, aikin wani fala yukhassisu qawlahu, baya kwaskwari ma ga maganar annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka duk malamai suka yi ittifaki, wanda ya zo cikin majmu'u fatawa mujallal na 19 shafin 261, naqala ghayru wahidin al-ijma' ala annahu la yajuzu lil 'alim. Malamai kaf a tarihin musulunci, kowane malami ka sani ya shahara ya tabbatar da cewa idan aka ce ga hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tabayyana lahu al-haqqu alladhi ja'a bihi ar-rasul, ya bayyana cewa ga wata gaskiya da ta zo daga annabi kuma wannan hadisi ya inganta, fa huna la yajuzu lahu taqlidu man qala khilafa zalika. Duk wanda ya bada fatawar da ta saba wannan magana ta manzon Allah, haramun ne a dauka, wajibi ne a jefar da maganarsa bila nisa'in. Duk malamai sun ittifaki akan haka. Idan aka ce ga hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam, sai wani malami ya ce a'a shi a ganin sa kar ayi, to wanne zaka dauka, maganar manzon Allah ko maganar wannan malami? A tsawon tarihi malamai sun yi ittifaki akan in dai aka ce hadisi ya inganta daga annabi sallallahu alaihi wasallam, to duk sa'ilin da aka samu fatawar wani malami da ta saba wannan hadisin, wajibi ne a jefar da wannan fatawa bila nisa'i. Shine in ka duba tafsirin Muhammad al-Amin Shankiti Abwaa'ul Bayan mujallal na 7 shafi na 308, yana magana akan at-taqlid. At-taqlid shine ka riki malami ya zama alqiblarka, ba ka sanin fari ko baki sai ta maganar malami. Saboda haka idan aka ce ga hadisin manzon Allah, ba ka dauka sai malamin yayi garanti, sai ya tabbatar wannan hadisi haka ne. الذي خالف فيه المتأخرون الصحابة وغيره من القرون المشهود لهم بالخير تقليد رجل واحد معين دون غيره. كسا مالمي ɗaya a gaba shine addininka, ka riki mazhaba guda ita ce kadai hanya da zaka san Allah da manzon shi, wato shi kadai banda sauran malamai. fa inna hadha an-naw'a min at-taqlidi lam yarid bihi nassun min kitabin wala sunnatin. ba ka samun hujja daga annabi ko daga alqur'ani ko sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam, wa lam yaqul bihi ahadun min ashabi rasulillah wala ahadun min alqurun thalatha almashhud lahum bil khair. babu hujjar taqlidanci a cikin alqur'ani, babu hujjar taqlidanci a sunnar manzon Allah, babu hujjansa ta maganganun sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam. Hatta karni uku da aka yi a bayan
wato karni na farko babu wata hujja da aka samu daga malamai da suka shahara a wannan zamani akan halalcin ka riƙi malami guda wanda shine alƙiblarka. Kaga kenan riƙon mazhaba guda ka yi watsi da sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam wannan shine bid'a, saboda babu shi a sunnar manzon Allah, babu shi a tarihin musulunci sam. fa taqlidul alim al muayyan min bida'il qarn ar-rabi' daga yaushe aka fara samun wannan, sai da aka samu karni na hudu a bayan rasuwar annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga nan ne mutane suka fara ware malami sai a sashi a gaba a ce in ba malam wani ba babu ruwanmu da wani hadisi. Bid'a ce. yana daga cikin bayanin al-Imam Ahmad wanda ya zo cikin Masailul Imam Ahmad li Abi Dawud shafi na 276. Al-Imam Abu Dawud ya tambayi al-Imam Ahmad bin Hanbal yace masa al-Auza'i huwa attabi' min Malik, yace marshin al-Imam al-Auza'i ya kamata in bi koko in bi al-Imam Malik. Yana tambayan al-Imam Ahmad bin Hanbal lokacin al-Imam Ahmad yana da rai, shi ma bayan ya tafi ashe za a yi nashi mazhaba. Ana mar tambaya domin mazhaba ta al-Imam Malik ta riga bayyana kafin mazhaba ta al-Imam Ahmad bin Hanbal shine a ƙarshe. Al-Imam Abu Dawud yake tambayan al-Imam Ahmad bin Hanbal wace mazhaba ya kamata in bi, ta Sufyan ta al-Imam al-Auza'i ko ta al-Imam Malik? Sai al-Imam Ahmad bin Hanbal yace la tuqallid dinaka ahadan min ha'ula'i, karka taqlidancin addinin ka ga ɗaya daga cikin waɗannan. Ma jaa anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi fa khudh bihi, abinda yazo maka daga annabi, abinda yazo maka daga sahabbai kai riko da shi. Summa tabi'i, idan babu wata hujja daga annabi ko sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam sai ka nemi tabi'ai, wani tabi'i ne ya bada fatawa sai kai riko da shi. Sai ce to idan babu wata hujja daga tabi'ai, sai ce ba'adar rajul fihi mukhayyar, a lokacin kana da za'i kowa kaga dama dauki maganarsa in ta dace da gaskiya. Kaga yana nuna mar ba daidai bane kai riko da mazhaba guda kai watsi da sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan shi kansa shine bid'a wanda a tsawon tarihi babu hujja akai. Allah ka tsare mu. Alhamdulillah. Mas'ala ta biyar, yana da kyau mu sani mazhaba ta al-Imam Malik rahimahullah, wato akwai ka'ida da al-Imam Malik yake da ita, tarjihu amali ahli al-Madina, yana rinjayar da al'adar da ya samu mutanen garin Madina suna yi mazhabarsa. Saboda haka in kana karanta littafin Muwatta zaka gani idan babu hujja da ta zo gare shi, al-Imam Malik Allah madaukake masa rahama, a Madina aka haife shi, a nan ya girma kuma a nan ya karatu, kuma a nan Allah tabaraka wa ta'ala ya karbi ransa. An haife shi bayan rasuwar manzon Allah da shekara 82. Saboda haka shi annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da ya rasu, sahabbai ba su zauna a Madina kawai ba, sahabbai sun rarrabu, wasu na Makka, wasu na Madina, wasu na Misra, Syria, Iraq, sun warwatsu duniya. To idan aka ce al-Imam Malik ya yi rayuwarsa a garin Madina, kaga ilimin da ya samu ilimi ne na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na sahabbai da ke garin Madina kawai. Ba lallai bane ya zamanto ya san duka hadisi, saboda sahabbai sun warwatsu a duniya. To idan hadisi bai iso gare shi ba, idan ba shi da wata hujja daga alqur'ani ko daga hadisin manzon Allah, al-Imam Malik sai ya dauki aikin mutanen Madina a matsayin hujja, saboda shi a fahimtarsa tsakanin shi da annabi sallallahu alaihi wasallam shekarun ba su yi yawa ta yanda mutanen garin za su canza al'adarsu. Don haka shi a tunaninsa wannan hujja ce. Don haka idan babu hadisi, idan aka samu babu hadisi, al-Imam Malik sai ya ce to mutanen garin shi dai bai samu suna haka ba. Kaga yana nufin ai a garin Madina annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, ana aka binne shi ko idan ko a ce
mutanen garin Madina ba sa aikata wani abu ya gwada cewa asali wannan abin ba sunnar manzon Allah bace. Wannan kuwa hakika fahimta ce ta al-Imam Malik wanda babu hujja a kanta in ma ta alqur'ani ko sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka yasa malamai suka yi taraddi gare shi, bil hakika kyakkyawar fahimta ce gare shi ya gina akai, fa amma rashin hujja a kanta yasa aka yi ta martani, wanda cikin waɗanda suka yi bayani mai tsawo akan wannan fahimta ta al-Imam Malik akwai Ibn Qayyim Jawziya, littafin sa Ilamul Muwaqqi'in ar-Rabbil Alamin, yayi magana game da tubalin gina mazhabar Malikiyya, amalu ahli al-Madina bima la yazidu alai. Maganar da yayi magana tana da tsawo da hujjoji da ya bayar. Allah bai taba sanya aikin mutanen gari ya zama hujja ta addini ba. Allah ya sha mu gani. Saboda haka zaka ga har yanzu akwai masu irin wannan tunani. Ai na je Makka na ga ana yi. To wai ce maka don ka gani a Makka kuma ya zama dalili. Ai dan ka gani a Makka an yi baya nuna wannan addini. Me ya hujja? Alkitabu was sunna. Wanda shine hujja, ba abinda mutanen gari suke aikata ba. In ka duba Ilamul Muwaqqi'in mujallad na 123 Ibn Qayyim Jawziya hakika yayi magana akai. فكان اعتداده بعمل أهل المدينة الذي كان يرى فيه أنه الصيغة النهائية لسنة رسول الله شينا ganin wata hujja ce da take tabbatar da ainihin sunnar manzon Allah idan dai mutanen garin Madina suna aikata wani abu to wannan abin ya tabbata gaskiya, idan ba sa yi to ba gaskiya bane. Saboda haka azumin kwanaki 6 a bayan watan Ramadan a wajen al-Imam Malik wanda ya faɗa yana cikin littafin Muwatta, yana ƙarshen yadda yake magana akan azumi. Al-Imam Malik game da azumi na kwanaki 6 na watan Shawwal shine ba'd al-fitr min Ramadan yana cewa inni lam ara ahadan min ahli al-ilmi wal fiqh yasumuha, ni ban taba ganin wani daga cikin masana wato yana azumin waɗannan kwanakin ba. Kaga abin da ya faɗa yace bai taba gani ba. Walam yablughuni zalika an ahadin min as-salaf, labari bai iso gare ni daga wani daga cikin magabata ba. Kaga ya yarda cewa akwai labaran da ba su iso gare shi ba. Yace labari bai iso gare ni daga wani daga cikin magabata ba, amma tunda shi bai ga mutanen garin suna yi ba, ahlul ilmi yakrahuna zalika wa yakhafuna bid'atuhu, masana sai suna kyama, suna ganin karfa ya zama bid'a. Al-Imam Malik bai ce bid'a bane, suna tsoron kada fa ya zama bid'a tunda ba a samu hujja ingantacciya daga manzon Allah ba. Wa an yulhiqa bi Ramadan ma laysa minhu, yani ahlul jahalati wal jafa. Hujja ta biyu wanda shi yake ganin kada a yi azumin 6 Shawwal saboda kada jahilai da masu wauta su haɗa azumin Ramadan da kwanaki 6. A wayi gari Ramadan ya zama kwanaki nawa? 36 ko 35. law ra'aw fi zalika fi fatahu inda ahli al-ilm wa ra'awhum ya'maluna zalika. Anan iyakar maganar al-Imam Malik ne wanda ya zo cikin littafin Muwatta. Abin da yasa nayi magana akai saboda ka san wane ne al-Imam Malik, a ina yi zamani, a garin Madina, yaushe zamani bayan rasuwar manzon Allah da shekara 82 aka haife shi, ba fa ya girma ba fa ya yi karatu ba fa ya zama malami ba, sai fa bayan rasuwar manzon Allah da shekara 82. Shin wani addini ake kafin a haife shi? sai mas'ala ta 6, tunda da ya maganar da al-Imam Malik yayi a cikin littafin Muwatta ne, fa ai littafin yana nan har zuwa yau, kuma malamai sun yi sharhi akan littafin Muwatta da dama. Wanda ya fi daraja cikin masana waɗanda suka yi sharhin Muwatta babu kamar Ibn Abdul Barr, Allah ya masa rahama. Yana da littafai da ya musamman akan sharhin Muwatta, akwai al-Istizkar, akwai at-Tamhid, duk yayi su ne akan Muwatta kawai. Hadisan Muwatta, malaman al-Imam Malik, almajiransa, fatawoyinsa, Ibn Abdul Barr babu abin da ya rage. Ibn Abdul Barr yana cikin manyan masanan hadisi a tarihin musulunci gaba daya.
ya yi littafi al-istizkar wanda akan muwatta ne in ka duba mujallar na 10 ibn abdul barri game da maganar al-imam malik yace wa amma siyamu sittatil ayyami min shawwal azumin kwanaki 6 a watan shawwal ala talabil fadli saboda mutum yana neman falala a wajen Allah wa ala ta'wil alladhi ja'a bihi sauban kuma bisa ga fassaran abin da sauban ya ruwaito daga manzon Allah sai ya ce fa inna malikan la yakrahu zalika insha Allah al-imam malik bai kyamaci wannan ba wannan shine malamin da ya fi shahara a tarihin malikiya gaba daya in dai ta sashin ilimin hadisi ne babu kamar shi ibnu abdul bari abin da ya faɗa kenan yace kai azumi da fatan ka samu lada saboda dacewa da abin da annabi ya faɗa a hadisin sauban ibn abdulbar ya ce al-imam malik ba zai kyamaci wannan ba ya ce li'anna sauma junna saboda ai azumi shi kansa garkuwa ne wa fadluhu ma'lum falalan azumi sananne ne liman radda ta'amahu wa sharabahu wa shahwatahu lillahi ta'ala mutum ne ya daina cin abinci ya daina shan abin sha ya nisanci sha'awa saboda ne saboda Allah tabaraka wata'ala yace ya za a yi al-Imam Malik ya kyamaci wannan wa huwa amalu birrin wa khairin aikin alkhairi ne kuma aiki ne na kwarai gashi ma Allah ya faɗa a aya ta kusa da ƙarshen suratul hajji waf'alul khaira la'allakum tuflihun ku aikata alkhairi da fatan ku tsira haka Allah ya ce ku aikata alkhairi don haka duk abin da ka san alkhairi ne ka aikata shi Allah ya ce da fatan ka tsira a kiyama sai ce wa malikun la yajhalu shay'an min haza al-imam malik bai jahilci wani abu daga cikin wannan ba aya ta alqur'ani al-imam malik ya santa wala yakrahu min dhalika illa ma kafahu ala ahli al-jahalati wal jafa'i ya riga ya faɗa yace me yake tsoro yana tsoron kada jahilai su hada azumin ramadan da na shawwal su dauka duka azumin ramadan ne wa khashiya an ya'udduhu min fara'id siyam yana tsoron kada jahilai su dauka azumin sittu shawwal yana daga cikin farillai na watan ramadan mudafan ila ramadan wa ma azunnu malikan yace kai hatta hadisin ma inji ibnu abdul bari yace hadisin kansa bana zato al-imam malik bai san shi ba inji shi amma kaga abin da al-imam malik ya faɗa yace lam yablughni zalika an ahadin min as-salaf da dai hadisin ya iso ga malik da zai ce hadisin abu huraira hadisin abu ayyuba hadisin sauban ya kirga sunan waɗannan sahabbai sai ce duk su inganta ba amma al-imam malik bai kirga kowane hadisi ba yace babu labarin da ya iso gare ni kaga yana da uzuri wajen Allah labari bai iso gare shi ba kai kuma fa labari ya iso gare ka to amma ibn abdul barri haka nan littafin al-istizkar mujallal na 380 nan ma yace ya maimaita lam yablugh malikan hadithu abi ayyuba ala annahu hadithun madani duk da cewa hadisin abu ayyub al-ansari hadisi ne na madina a garin madina aka ruwaito hadisin amma cikin ikon Allah al-imam malik bai san shi ba sai Allah ya faɗa mana wa fawqa kullu dhi ilmin alim sama da duk masani akwai wanda ya fi shi ba lallai bane malami ya kiyaye duk ilimi la kana da ilimin a kusa da kai sai a samu wanda ya fi ka wanda ya san abin da kai baka sani ba ibnu abdul bar ya ce duk da cewar hadisin abu ayyuba hadisin madina ne amma al-imam malik bai san shi ba wal ihaqatu bi ilmi al-khassati la sabila ilay mutum ya san ilimin da yake banci wani abu ne wanda ba zai yi ba sai da izinin Allah tabaraka wa ta'ala wallazi karihahu lahu malikun amrun qad bayyanahu wa awdahahu abinda malik ya kyamata ya riga yayi bayani ya riga ya bayyana abinda yake tsoro amma da ya raddin hadisin manzon Allah ba wa dalika khashyatu an yudafa ila fard ramadan al-imam malik yana tsoron kada a ƙara ma watan ramadan azumi ya zamanto ramadan ya ƙara tsayi fiye da yanda Allah ya shar'anta shi wa an yastabina dalika ila al-am sai yace wa qad yumkin an yakuna jahil al-hadith a farko mujallal na 10,259 ya ce ma azunnu malikan jahilar hadis ni ba na tsammani al-imam malik bai san hadisin ba amma a mujallar na 3,380
yace kad yumkin an yakuna jahilal hadis, ba mamaki al-imam malik bai ma san hadisin ba, walau alimahu laqala bihi, dan na tabbata da al-imam malik ya san da hadisin nan wallahi zai faɗa, zai karantar da shi. Saboda me? Saboda malamin sunna ne. Allah madaukake masa rahama. Kaga mun samu malamin da ya shahara mazhabata malikiya ibnu abdul barri. To sannan akwai al-imam abu abdul walid al-baji. al-imam al-baji ya rasu a hijira ta 393, shekararsa 1047 rabuwarsa da duniya. al-imam al-baji yana da littafi da ake kira al-muntaka sharhul muwatta, yayi wa muwatta ta al-imam malik sharha, mujallal na 3 shafi na 92. shi ma kaga masanin hadisi ne, yayi sharhin muwatta, shi ma bari ka ji abin da ya faɗa. inna ma kariha zalika malikun lima khafa min ilhaqi awamin nasi zalika bi ramadan. iyakar abinda al-imam malik yaki shine kada jahilai su hada ramadan da sittu shawwal, wa alla yumayyizu bainaha wa bainahu hatta ya'taqidu jami'a zalika farba. kada a wayi gari jahilai ba sa bambanta wanne ne farilla wanne ne sunna wanne ne nafila. shi ne abinda al-imam malik yake. shikenan sai ya ce to kuma bayan haka ma ai akwai mutarrif wato dan yar uwar al-imam malik ne, saboda haka al-imam malik kawunsa ne. da yawa malamai a masabar malikiya suna gabatar da mutarrif akan sauran almajiran al-imam malik, saboda ilimin da Allah tabaraka wa ta'ala ya bashi da kuma kusancin sa ga al-imam malik. yace inna ma kariha malikun siyamaha li alla yalhaqa juhal yani dhalika bi ramadan wa amma man ragiba fi dhalika lima jaa fihi falam yanhahu. wanda ke kwadayin ya samu lada al-imam malik bai hana shi ba. kaga ya tabbatar da wannan sunna ce ta manzon Allah. ibn abdul barri ya tabbatar sittu shawwal sunna ce, wanda ya sharhin muwatta. ga al-imam al-baji ya tabbatar da haka. mutum na uku wanda ya shahara a tarihin masabar malikiya ta wajen ilimi shine al-imam al-qurtubi. al-imam al-qurtubi da kake ji yana da littafin sharhin sahih muslim da ake kira al-mufhim lima ashkala min talfis kitab muslim. al-imam al-qurtubi ya rasu a hijira ta 656, shekara 784 da suka wuce. Allah ya masa rahama. a littafin al-mufhim mujallad na 3 shafi na 238 da ya kawo hadisin abu ayyub al-ansari yace wa kad akhadha bi zahiri hadha al-hadith jama'atun min al-ulama, malamai da dama sun yi aiki da wannan hadisi na sittu shawwal. fa samu hadhihi sitta isra yawmil fitri, ana gama sallah da an gama ramadan ranar sallah karama ta wucewa shagari, malamai da yawa suna kwadaitar da a ci gaba da azumin nafila waɗannan kwanaki 6 na watan shawwal. daga cikin su akwai al-imam shafi, al-imam ahmad bin hanbal ya kirga, sannan sai ya ce to amma al-imam malik ya karhanta saboda wani dalili, sai ya bayyana wannan dalili wanda shi kansa al-imam malik ya faɗa cikin littafin muwatta. ga abin da yasa yake kyamar mutum ya hada ramadan da kuma shawwal wato da azumi. idan ka dawo ga mashabata al-imam abu hanifa, gaba ɗaya mashabar kusan duk littafin fiqh da ka duba kamar yadda yazo cikin fathul qadir na kamaluddin ibn al-humam juz'i na 2 shafi na 349 zaka samu duk suna tabbatar da sittu shawwal sunnan manzon Allah ce. wannan ba a maganar masabata al-Imam Shafi'i, masabata al-Imam Ahmad, wanda al-Imam Ahmad yana cikin ma waɗanda suka rawaito hadisin. to sai al-Imam Qurtubi yace wa yadhharu min kalami Malik hadha, ta bayanin al-Imam Malik abinda yake bayyana shine annal ladhi karihahu huwa wa ahlul ilmi alladhina ashara ilayhim innama huwa an tusala tilka al-ayyam as-sitta bi yawm al-fitr. abinda al-Imam Malik yaki shine a hada kwanaki 6 nan da azumin Ramadan, a hada su da ranar Idi, li alla yazunna ahlul jahala wal jafai annaha baqiyatu min sawmi Ramadan. wato shi al-Imam Malik yana ganin kada da an yi sallah ka tashi da azumin 6 Shawwal washe gari, ka ba da tazara saboda kada jahilai su dauka ai raguwar kwanakin Ramadan ne ake dora ba.
wa amma idza ba'ada bainaha wa baina yawmil fitri al-imam al-qurtubi yace amma idan aka ce ba za ka yi azumin sitti shawwal ba sai bayan kwanaki sun dan matsa sai an dan shiga cikin shawwal fa yab'udu zalika tawahhum saboda wannan zato da ake ganin jahilai za su yi kaga babu shi yace to idan kai haka wa yanqati zalika takhayyul wannan ba laifi bane a fahimtar al-imam malik yace dalilin da yasa al-imam malik ya kyamaci haka sai ya bada wani dalili ya bada wata hujja yace saboda annabi sallallahu alaihi wasallam yayi kokarin kare ramadan ta farkon ramadan annabi sallallahu alaihi wasallam yayi kokarin tsare shi saboda hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo hadisin yana sahihu sunan tirmidhi hadisin 190 hadisin ya inganta daga manzon Allah akan cewa idza dakhala nisfu min sha'ban idan watan sha'ban ya kai rabi fa amsiku an sawmi sai ku bar azumi annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan hadisin yana sunan abi dawud kitab as-sawmi babu fi karahiyati zalik sunan tirmidhi babu ma jaa fi karahiyati sawmi fi nisfi thani min sha'ban li hali ramadan sunan ibn majah ya zo a babu ma jaa fi nahyi an yutaqaddama ramadan bi sawmi da musnad al-imam ahmad hadisin ya inganta annabi sallallahu alaihi wasallam yace idan watan sha'ban ya kai rabi to ku daina azumi to sannan akwai wani hadisi kuma na Abu Huraira wanda yana sahihul Bukhari da Muslim muttafaqun alai manzo Allah ya ba da damar ayi azumi din daga rabin sha'ban zuwa ramadan sai yace la yataqaddamanna ahadukum ramadan bi sawmi yawmin wala bi yawmayn kabar kwanaki biyu kafin ramadan ya tsaya ko kwana daya ya zama baka azumi annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana a hada wani azumin nafila da azumin ramadan ta bayan shi ta watan sha'ban manzon Allah ya ce a samu kwanaki biyu ko kwana daya a samu tazara kafin ka shiga ramadan amma duk da haka sai manzon Allah ya ce illa rajulun kana yasumu sawman falyasum amma mutumin da ya saba yin azumi ka saba yin azumin litinin da alhamis ko ka saba yin azumin annabi dawud alaihi salam sai ga ramadan ya taho annabi sallallahu alaihi wasallam yace kai kan ba lalle bane wato ka huta kana iya hadawa da ramadan din kamar misali sha'ban yana 29 zaka iya azumi kana ma iya azumi yana 30 din shi kansa sha'ban manzo Allah ya bada izini akai kaga an samu umarnin annabi sallallahu alaihi wasallam idan sha'ban ya zo rabi a daina azumi me yasa haka al-imam al-qurtubi yace saboda manzo Allah ya tsare ramadan ta bayan shi to shine al-imam malik yace to idan ko annabi zai tsare ramadan ta baya to ai ya kamata mu ma mu tsare ramadan ta gabansa shine yasa yace to kada a hada azumin sittu shawwal da ramadan a dan ba da tazara saboda wannan tunani domin annabi sallallahu alaihi wasallam da yawancin tsawatarwa ai bai faɗi hikimar ba ya dai ce kada a haɗa ramadan da wani azumi amma za ka iya ganewa me yasa saboda jama'a su gane farkon farilla da ƙarshen farilla shi yasa manzon Allah ya haka don haka al-Imam Malik ke cewa shi ma sittu shawwal kada a yi shi gab da ƙare azumin ramadan a ɗan matsa gaba kafin a yi al-Imam Qurtubi ya ce wannan shine abin da al-Imam Malik ya faɗa iyaka sai ya ce baya ga wannan ai mutarrif bin Abdullah al-Hilali yaron kanwar al-Imam Malik kaga al-Imam Malik kawunsa ne ibn ukht al-Imam Malik shi ya bada labari yace annahu kana yasumuha fi khassati nafsihi shi kansa al-Imam Malik yana azumin sittu shawwal kaga magana ta gari malaman malikiyan sun warware komai al-Imam al-Qurtubi ya faɗi wannan al-Imam Malik din shi kansa yana azumin sittu shawwal amma yana tsawatarwa kada a hada sittu shawwal da ramadan wato abinda al-Imam Malik ya faɗa a matsa da sittu shawwal gaba kaga an samu malamai uku sannan akwai Muhammad bin Abdul Baqi az-Zurqani akan kira shi az-Zarqani ya rasu a hijira ta 1122 shekararsa 318 rabuwansa da duniya yana daga cikin malamai sanannu a tarihin mazhaba ta al-Imam Malik waɗanda suka yi hidima
ga littafin muwatta yayi ma muwatta sharhi sunan sharhin abhajul masalik amma an fi saninsa da sharhu zarqani alal muwatta yana mujallad na biyu shafin 301 shi kuma sai ya ba da labari domin yana cikin malaman malikiya na ƙarshe waɗancan malaman da ne kawo maganganunsu akan bayanin al'imamu malik malaman malikiya ne na zamanin farko wannan ko yana cikin malaman ƙarshe ya ce ƙala shuyukhuna malamanmu a mazhabar malikiya sun ce inna ma kariha malikun saumaha makafata an yalhaqa al-jahla bi ramadan gaira kada jahilai su hada ramadan da wani kaga ya nuna duk bayanin masu sharhin nan guda ne amma saumuha ala ma aradahu shari'u ayi azumin sittu shawwal yanda manzon Allah ya kwadaitar yace fala yukra babu inda aka karhanta shi babu inda al-imamu malik yace karfi wakila lam yablughu al-hadith yace kai ana ma cewa hadisin ma bai iso ga al-imamu malik ba aw lam yasbut indahu ko hadisin ya iso amma bai tabbata ba a wurin sa shi yasa bai kawo shi ma a cikin littafin muwatta ba aw wajada al-amala ala khilafihi ko ya samu hadisin amma da yake a fahimtar al-imamu malik al'adar mutanen madina hujja ce ya samu hadisin sai ya ga mutanen madina ba su saba azumin sitti shawwal ba sai ya ɓoye hadisin bai ma kawo shi ba sai zama shi yana aiki da hadisin amma bai karanta ba don hadisin bai tabbata a wurin shi ba ba wai bai inganta ba bai tabbata ba bi ma'ana bai samu hujjar ingancin hadisin ba yahtamilu annahu innama kariha wasla sawmaha bi yawm al-fitr sannan tana yiwa iyakar abin da al-Imam Malik yaki wato shine a hada azumin sitti shawwal da ranar karamar sallah falau samaha asna ash-shahri fala karaha saboda haka idan da zaka bari satin farko na watan shawwal ya wuce kai azuminka a wajen al-Imam Malik babu laifi ala kulli hali waɗannan sharhi ne ban kawo maganar malaman mazhaba bala masu sharhin muwatta tunda a littafin muwatta ne al-Imam Malik yayi wannan magana al-Imam an-Nawawi Allah ya masa rahma ya rasu a hijira ta 676 shekararsa 764 rabonsa da duniya Allah ya masa rahama ya yi sharhin sahihu muslim a juz'i na 8 shafi na 56 yace idza sabatati sunnatu idan sunna ta tabbata la tutraku li tarki ba'dhin nas ba a barinta don wasu mutane sun barta idan sunna ta tabbata don mutanen madina ba su aiki da ita ba za a bar sunna ba don su la au aksarihim au kullihim laha ko da akasarin mutane sun daina aiki da sunna ko da duka mutane sun daina aiki da sunna ba za a bar aiki da ita wannan sunna ba yace hujjar da suke bayarwa qad yuzannu wujubuha ana kada ayi zaton ai hakan wajibi ne tsammanin haka ya zama wajibi ga jahilai shi yasa aka hana wannan ba hujja bace a shari'a waɗanda suka tabbatar da ingancin sittu shawwal a tarihin musulunci ba a kirga su ba a kirga malamai da suka tabbatar da sittu shawwal ingantacce ne idan muka ce za mu kirga aiki ya same mu saboda hadisi ne da ya tabbata sunna ce ta annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam wanda in ka duba bada'i'us sana'i littafai na mashabobi kamar nan bada'i'us sana'i mujallad nabi shafi na 78 hatta bidayatul mujtahid na ibn rushdi mashabar malikiya ne mujallad na farko shafin 359 ash-sharh al-kabir ma'a hashiyatul imam ad-dusuqi mashabar malikiya ne mujallad na farko shafin 517 al-mughni na ibn qudama mujallad na farko shafin 438 kitabul insaf mujallad na farko shafin 518 waɗannan littafai za ka samu fikihu duka sun tabbatar da wannan sunna ce ta annabi sallallahu alaihi wasallam muhammad al-aminu shankiti tafsirin abwaul bayan yana fassara aya ta 24 ta suratul muhammad sallallahu alaihi wasallam yana mujallal na 7 shafin 361 yace wala shakka anna mazhaba malikin babu shakka mazhaba ta al-imam malik al-mudawwan fihi furu'un tukhalifu ba'd nusus al-wahyi idan ka dubi mazhabar malikiya zaka ga akwai abubuwan da mazhabar ta kunsa waɗanda sun saba ma wahayi da Allah ya yi ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sun saba ma sunnar manzon Allah suna da yawa
akwai karantarwar malikiya wanda ya saba ma sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan bayanin Muhammad al-Amin Shankiti ne yace wa zahiru anna ba'daha lam yablughu rahimahullah. Zaka ce ya aka yi haka? Al-Imam Malik masanin hadisi, la shakka zamaninsa matsalar da aka samu ba a riga an hada hadisan manzon Allah a wuri guda ba. Al-Imam Malik yana cikin malaman farko waɗanda ma suka rubuta littafin hadisi, saboda haka yasa akwai hadisai da dama da bai sani ba. Kasancewar haka ya zamanto yana da wata ƙa'ida da ya yi riko da ita a mazhabarsa, rashin hadisi. Saboda haka ko da hadisin ya zo sai aka wayi gari shi ya riga ya rasu, mabiya kuma sai suka yi riko da abin da ya rike, suka yi watsi da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shi yana da uzuri, hadisi bai iso gare shi ba. Walau balagahu la'amila bihi, da a ce hadisi ya iso ga al-Imam Malik, la shakka da al-Imam Malik yayi aiki da shi. Wa anna ba'daha balagahu, amma akwai hadisan da ma sun isa ga al-Imam Malik wa taraka al-amal bihi, amma duk da haka al-Imam Malik ya ki aiki da su li shay'in akhar ya ataqiruhu dalilan aqwa min, saboda wata hujja da yake da ita wanda yake ganin tafi karfi akan aiki da wannan hadisi din. Ya bada misali yace wa min amsilati ma lam yablughu an-nass fihi, misalin abinda hujja bata zo ga al-Imam Malik ba shine siyamu sittin min Shawwal, wanda shi da kansa al-Imam Malik ya faɗa bai samu hujja ba an ahadin min as-salaf, daga wani daga cikin salaf, wa huwa sarihun fi annahu lam yablughu an nabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga ya tabbatar da kansa bai samu hadisi daga manzon Allah game da azumin sittu Shawwal ba. Wala shakka annahu law balagahu at-targhib fihi an nabi, la shakka da a ce hadisi ya iso ga al-Imam Malik, annabi ya kwadaitar ayi azumin sittu Shawwal, lakana yasumu hada al-Imam Malik yayi. Saboda duk wanda ya karanta tarihin al-Imam Malik ya tabbata malamin sunna, Allah ya masa rahama. Bayan da za a yi al-Imam Malik hadisi ya inganta daga annabi sallallahu alaihi wasallam ya iso gare shi, al-Imam Malik yayi watsi da shi, ba zai yi ba. Saboda haka ai ka gani a littafin muwadda bai kawo hadisi ko da guda ɗaya ba, bare yayi martani akai ya ce isnadin hadisin ne bai inganta ba, la'ala bai kawo ba, sai ya ce shi babu ma labarin da ya iso gare shi dangane da azumin sittu Shawwal an ahadin min as-salaf. Kaga ya gama ba da uzurin shi. To amma wancan hujja fa ta al-Imam Malik cewa bai kamata a hada azumin Ramadan da sittu Shawwal ba, a bari sai Shawwal ya dan matsa gaba, kamar an shiga sati na biyu ko na uku sannan sai a yi sittu Shawwal. Me hujjan nan? Al-Imam Shankiti ya ce to anan ma abinda al-Imam Malik yayi ya nuna tausayi ne ga al'ummar Annabi Muhammad, kada su auka ma bid'a. Sai ya ce to da shi al-Imam Malik da manzon Allah, wa ya fi tausayin al'ummar manzon Allah? Allah ya samu gani. Wa ya fi kamata a ce ya ce wa mutane kada ku yi azumi da an yi sallah sai bayan sati ɗaya ko biyu? Wa ya fi kamata ya faɗa? Na to manzon Allah tun da annabi bai hana ba, sunna ta tabbata. Manzon Allah da ya bar duniya, Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Saboda kamar ya ce wannan ma hujjar babu ita. Ana sallah yau, gobe ka tashi da sittu Shawwal. Sai ce ala kulli halin fa innahu laysa li imamin min al-a'imma, babu wani shugaba, babu wani malami duk inda ya kai kwarewa wajen ilimi an ya kula hazal amr alladhi shara'ahu rasulullahi makruh. Babu wani mutum a duniya tun daga kan sahabbai har zuwa tashin kiyama wanda ya isa ya ce mu sunnar manzon Allah makaruhi ne. Babu shi, ba shi da wata hujja a alqur'ani, ba shi da wata hujja a hadisin manzon Allah, li khashyati an yazunnahu al-juhal min jinsil wajibi. Uzuri akan saboda kada jahilai su ɗauka sunnar ita ma wajiba ce. Manzon Allah ya karantar Ramadan farilla ne, sittu Shawwal nafila ne, ya tafi abinsa. Sai malam ya zo sai ya ce to kar a haɗa su don kar a ɗauka ɗaya ne, yana zama kamar gyara ga manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya faɗaitar da al'ummarsa, sunna ta tabbata gare shi, magana ta ƙare.
Allah ya ji kan magabata. Don haka wannan in ka duba fatawar lajina fatawa ta 4763 la yasihhu an yuqabila hadha alhadith bima yu'allilu bihi ba'd ulama. Duk inda aka karanta ma hadisin sittu shawwal ka sani babu wani cikas da hadisin yake da shi a tarihin musulunci, ba shi da wani cikas. Idan ma ka ji wani yana ganin yana da cikas to malamin ke da cikas, amma hadisin manzon Allah ba shi da matsala. fa innahu min az-zunun wa hiya la tuqawimu sunna as-sahiha. Sai mas'ala ta karshe ita ce ta bakwai, ba za ka ce masittu shawwal bid'a ba, domin da zaran ka ce bid'a ce to sai ka rusa wasu sunnonin guda biyu. Misali anan muqaddara sittu shawwal babu hadisi, bare kuma ga hadisan mun karanta malamai da suka tabbatar sun inganta kaɗan ne ma, don wallahi ba duka bane. To don mu aji a yadda sittu shawwal bai da asali, to dole sai ka yi faɗa da sunnoni guda biyu. Na ɗaya azumin litinin da alhamis. Idan ka ce babu sittu shawwal, an yi sallah jiya misali mukaddara lahadi aka yi sallah mande, zan tashi da azumi na da na saba na litinin ka alhamis, ba sunna bace. Hadisi ya taho daga Aisha wanda Rabi'a bin al-Ghazi ya tambayi Aisha an siyami Rasulullah, yace yaya azumin manzon Allah yake? Sai Aisha ta ce masa kana yataharra siyamal isnain wal khamis, manzon Allah yana kokarin kiyaye azumin litinin da alhamis. Kaga ya tabbata sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisin yana sunan Tirmidhi, sunan Nasa'i, sunan Ibn Majah, yana sahihu targhib hadisi na 1044. Akwai ma hadisin Abu Huraira game da azumin litinin da alhamis, baya ga na Aisha yana sahihu targhib hadisi na 1041. Kaga kenan ya tabbata sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam azumin litinin alhamis. To mu yi watsi da sitti shawwal misali, sai mu dawo azumin litinin da alhamis. An yi sallah lahadi, litinin na tashi da azumi, a shawwal zan yi azumi guda nawa? da Allah ku bani labari, guda nawa? Ai an samu samani, an samu ne samanu shawwal, kaga ya fi sittu shawwal. Har yanzu dai an gudu ba tsira ba ko? An samu ma azumi kwanaki 8 a watan shawwal, ka kaddara banda sittu shawwal. To idan nan ma bai isa ba, akwai kuma azumin da ya fice wannan, shine azumin annabi Dawud alaihi salam. Hadisin Abdullah bin Amr wanda annabi sallallahu alaihi wasallam yace afdalus sawmi sawmu akhi Dawud, azumin da yafi falala shine azumin dan uwana annabin Allah Dawud alaihi salam. Kana yasumu yawman wa yufṭiru yawma, yana azumin rana guda ya aje rana guda. Muttafaqun alaihi, yana sahih Bukhari da Muslim da littafan ashabu sunan. Idan aka yi sallah lahadi misali a kaddara, yana da damar ya tashi mande da azumi ya huta talata ya yi laraba, haka ne ko? To idan ko zai yi azumin annabi Dawud a watan shawwal, azumi nawa zai? Ban samu 15 shawwal. Kaga su shawwal an bashi, amma kuma ga samanu shawwal, ga 15 shawwal. Sai idan za ka yi condemning duka, ka yi condemning sunna guda nawa? Kaga guda uku. Saboda haka yasa ba shi ke cewa daga kin gaskiya sai bata. Allah ka tsare mu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل سعرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك.